Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu so ka gabatar mana da kanka. Na'am, sunana Muktar Adam daga Zaria. Malam Muktar, ko za ka bayyana mana farin cikin da ka tsinci kanka a wannan rana? Na'am, alhamdulillah wannan wani rana ne wanda ba za mu taɓa manta da shi ba bil hasali daukacin shurafa. Dan a wannan rana na auren Sayyida Zahra da Imam Ali, rana ne wanda aka fara samun yaduwan zuriyar gidan ma'aiki a cikinsa, wanda daga wannan auren ne aka yi ta hayayyafin da aka samu shurafa da suka wanzu a yankuna na ko'ina a wannan duniya. Kuma alhamdulillah rana ne da ba za ta manta da shi ba ga dukkan muminai, wanda rana ne da aka daura auren da ba taɓa yin sa ba a cikin wannan duniya, wadda Allah ya azurta Imam Ali da auren Sayyida Zahra a cikinsa. Wani sako kake da shi ga sharifai matasa da musamman zai ta wannan jama'a? Masha Allah. Abin da zan kara kiran 'yan uwanmu sharifai shine mu ji cewa wannan abu ne wanda ya shafi kowannenmu, kuma in muka kalla za mu ga cewa ba dan Allah ya azurta mu da samun wannan ranar ba, da kusan sai mu ce ma babu wanzuwan shurafa din gaba daya. So alhamdulillah albarkacin wannan rana din ya kamata mu girmama shi, mu nemi alfarma da madadi a cikin waɗannan ranaku din. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sada mu da dukkan alkhairan da suke cikin wannan rana, ya azurta mu da dukkan abin da ake azurta waɗanda suka raya waɗannan rana, sannan kuma ya sanya mu a cikin waɗanda za su kasance sun yi alfahari da wannan rana a ranar gobe alkiyama.